bai kamata a ce ka shaye-shaye. So musu wani asara. Kan yarinyar nan ya san ni komai zan iya yi. Ka daina shaye-shaye. Sai ma na shagiya. Ka daina shaye-shaye. Ni ba kan yarinyar nan har shaye-shaye zan dawo. So musu wani asara ne. To kai. Daga shaye-shaye. Shagiya. Daga shaye-shaye. Dole ne sai an yi rayuwar da ita. Shaye-shaye na ma zan yi. Banda kawai ku banni in yi shaye-shaye na. Kawai ku rabu da ni tunda ai kaina babba ne. Kaina babba ne. Sama ma zan hau kawai in je in zama na Allah kawai can zan je ma ni in zama na Allah sai kun je na Allah